WhatsApp GB, yadda ake hiding ɗin kamar sunan mutum, kana chatting da mutum ba ka son kowa ya dinga ganin chatting ɗin da kuke da shi. A misali, idan wani ya karɓi wayarka ba zai taɓa ganin sunansa ba ma, ba zai ga lambar wayar ba zai ga komai ba, kai kaɗai za ka gani. To abu ne mai sauƙi, akwai yacce ake yi, ana hiding ɗin lambar gaba ɗaya ba za ka ga lambar ba, amma kai da ka hiding ɗinsa ka san inda za ka taɓa, inda za ka shiga, kuma inda za ka yi komai da komai ka gani. To ga yanda ake, bari mu yi example, bari mu ɗauki lamba, wacce lamba za mu ɗauka? Bari mu ɗauki na ƙarshen nan, bari mu ga gabas. Bari mu ɗauki wannan gabas ɗin sai mu yi aiki a kai. Yanzu nan idan na yi clicking a kan gabas ɗin nan, ina so in ɓoye gabas, ba na so in ƙara ganin wani ya ƙara ganin gabas. Duk hirar da muke da gabas ba mai gani. Kawai abin da za ka yi, za ka danne gabas. Idan ka danne shi, alamar makin nan ya fito kuma wa'annan rubutun suka fito, sai ka taɓa nan wajen can ƙarshe. Idan ka taɓa shi za ka ga an sa hide chat a can ƙasa, sai shi nan ma sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa hide chat sai ka zana pattern ɗin da kake so. Sai ka zana pattern ɗin, yanzu misali sai mu ɗauki wannan pattern ɗin, ya riga ya ɗauka kenan, automatically ya riga ya ɓata. To kaga yanzu nan babu shi, ba za ka gan shi ba, ka gani babu gabas. To ya za ka yi ka ga gabas? Ya za ka yi ka tura gabas saƙo? Inda aka rubuta WhatsApp ɗin nan sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa zai nuna ma inda za ka sa password, sai ka zana password ɗinka. Kana zana password ɗinka ka gani a nan, ka ga alamar gabas, akwai wani Nasir Liti ma da na hiding, sai kai clicking a kansa. Kai clicking a kansa sai ka tura mai saƙon da za ka tura mai kamar hakan nan. Kun gani? To amma idan kana so kuma ka cire lamba daga hiding, abu ne mai sauƙi. Shi ma kawai abin da za ka yi, za ka danne nan, za ka danne lambar. Idan ka danne lambar sai ka danna option. Idan ka danna option sai ka danna on hide chat. Ka danna on hide chat, kana zana password ɗin, automatically lambar za ta ɗauke. To yanzu nan idan ka je can za ka ga lambobinka. Da fatan an gane. Idan da akwai wata tambaya, da Allah ya yi tambaya a ƙasan link ɗin, insha Allahu za mu ba da amsa.